Can me nake gani wai kan shinsha ne a mutanen mu ne zaka ce ai mu je mu bayan iskan nan ne kai dalla ka rabu da ni ni ma dai kace ne kai da zaka je na je Lagos nayi zaman gada amma ka nayi zaman gada kai lokacin da ana nada mun wi wi ta kai girman haka haka ne kai ni ma Allah Allah ina kai da kai ka zo wai kai ka rike ni ka basaki na ka rike ni ka basaki na da gaya ma ka rike ni ka basaki na ka rike ni ka basaki da gaya kai Salamu alaikum. Sannun ku mutanen arziki. Allah ma kai aiki ake. Eh wasa. Ku sarara. Ku shekaru irin na Rabino. Ah, ya ake ciki ne. Things say they wise. Yeah! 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 You think say they wise. Yanzu ma ka masallaci zani yeah yeah yeah